Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai mu ne dai wayannan dai wayanda kuka sani. Ni dai sunana Yusuf Salantos. Ni kuma sunana Abba Dan Hajiya. Yauwa to kun gan mu nan? To mu burin mu kawai ku ta nishadantuwa. Burin mu kawai mu ta sako muku zafafan komediddika wanda za su kayatar da ku. Wanda za su sa ku dariya sosai. To da farko dai bari in baku wani labari, takaitaccen labari da ya faru da ni. Kana ji? Na'am. Ka san akwai ranar da babanmu ya gaji da gani na. Ya ce kai wannan na gaji da zaman banzan nan da kake. Ya ce to abin da za a yi yanzu zan siyo ma a daidaita. Na ce baba a daidaita kuma? Ya ce eh. Na ce to shikenan a kawo ta. Ka san abin da ya ban mamaki? Aka kawo a daidaitar. Na gaya ma hayar ƙasa da ƙasa nake yi. Hayar ƙasa da ƙasa nake yi. Ƙasa? Daga nan ka tafi Nijar? A'a daga nan haba Nijar ai ta yi kusa. Ranar da aka fara kawo ita ana rufa ta. Da na ɗau fasinjan daga nan na ɗau fasinjan Madina. Daga Madina na ɗau fasinjan Amerika. Daga Amerika na je China. Kai na bi ta Moscow na ga wani abin al'ajabi. Kana ji? Wani abin al'ajabi na gani a Moscow. Don tsabar sanyin da yake garin nan. Wuta ma da bargo take yawo. Kai. Kuma kai baka san wani abin al'ajabin ba. To bayan na dawo wai sai aka ce wai me ake ce mai kafureto na ne wai ya samu matsala. Na kai gareji wai a duba mu. Wai an da ya bani mamaki. Wai kawai na ga ba inji. Indin ka bai akan hanya kana gudu. A'a wai daman bature biyo ta da inji ba. Ita haka ni ma kaina abin ya ban mamaki. Ni na ta ma a gaba injin yake na duba ina ban ga injin nan ba. Kai. A dan dinga rage ta gobe da safe. Kana nufin ƙarya nake ma? A ni dai ban faɗa ba, a rage dai ta gobe da safe na ci. Shikenan. Tunda ku ba ku ringa yarda da ni ba. Shikenan. To kun ga wannan kaɗan fa daga ciki kenan. To mu in dai mu ne. In dai mu ne yanzu za mu kulle wa mutum ciki wallahi. Allah mun gode sai an jima.